kaga al'umma manzon Allah sam kashi 4 ne, kashi 1 ne za su shiga wuta, su ne kafiran cikinsu, amma sauran kashi 3 dukka 'yan aljanna ne gaba ɗayansu inda musulmai ne masu imani. sai dai ya za a shiga, kamar yadda na sha faɗa, akwai 'yan sabiqun bil khairat wanda za su shiga aljanna, akwai waɗanda in sun zo shiga aljanna ma babu hisabi kwata-kwata. In an je tashin kiyama ana yi wa mutane tambayoyi sai a ce ku je gefe ku jira, in an gama za mu kira ku, sai su je suna hutawa, ana gamawa sai a ce su zo su tafi aljanna, kuma su ne a gaban an zo tafiya. wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, ana ya kamata ka tsaya. Kashi na biyu su ne wa minhum muktasid, yan tsaka tsakiya kenan, su ne wanda za a je a yi ta musu bincike, a yi ta bincike sai a samu cewa ya sha, shine fa amma man thaqulat mawazinuhu kenan fa huwa fi 'ishatin radiya. An je an auna ga laifuffukan suna nan ana aunawa yana bari, da aka kawo ayyukan ladan aka dora sai suka ja kilo, sai a ce sai aljanna. Wa'annan kashi biyun duka za su tafi aljanna da DE, direct entry za su wuce. sai kashi na ƙarshe wa minhum zalimun li nafsi, sai 'yan matsiyatan na cikinmu. Allah ka tsare mu. Ya aikin laifin ya fi yawa, amma akwai imani fa, akwai aƙida, abubuwan da muka faɗa ɗazu nan ya yarda da su, ba wasa akan aƙida, no compromise akan aƙida. Ya tsaya akan ba shirka kuma ba bid'a, amma akwai tsiya. In an sha ruwa zai je taɓa tsiya, in an yi waye zai yi kaza, in an yi waye baki ba a kare ba, akwai ashar, akwai waye, harshe wane ne, hannu za a ɗan yi sata, za a ɗan taɓa waye, ana ɗan taɓa irin waɗancan, amma akwai imani baya wasa da wannan. To irin waɗannan za su kasu kashi biyu, akwai wanda za su kasu kashi 3, akwai wanda in Allah ya ga dama to sai sun je sun giri remedial a wuta, ba za su wuce da su ne waɗanda Allah bai ga dama ya yafe musu, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ya ce me, in aka zo Allah zai zaɓi wanda yake so ne, wanda Allah bai ga dama ba zai wuce ba, sai a ce je ka wuta, sai mutum ya je wuta, sai a kona wannan abun tukunna, sai ya zama mai tsarki, sai a ciro shi, sai a kawo shi aljanna. Ya sha, amma ai ya sha da kyar ne gaba. Ai kar kai fatan wannan ko kaɗan, kar kai fatan ka shiga wuta ko da na gwargwadon zarra ne. Sannan mutum na biyu su ne wanda su kuma an je sai Allah ba zai ce a ce su je wuta kuma ba zai ce su je aljanna ba, ya ce ku je can ku jira akan tudu. Wa alal a'rafi rijal wa bainahuma hijab, sai a ja dora su a can su ta dadewa kullum kwaɗayi, suna ta kallon yan aljanna ba su ga yan wuta, sai a karkata kan dole su gani, suna ta Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. In sun ga yan wuta su tsine musu, la'natullahi alal kafirin, su tsine musu. To in suka zo kuma daga baya sai Allah ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wa la antum tahzanun, sai a ce shiga aljanna. To gara waɗannan